Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar duniya, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanku wannan gida namu, a danna subscribe, like, share ta yadda da mun ɗora sabon karatu za a gani a ɗauka a amfana. Domin subscribe da za ku yi da like da share, wannan shine ƙwarin gwiwar mu cewar ana amfana da abubuwan da muke ɗorawa. To wannan in ya bamu shine zai bamu ƙwarin gwiwar cewar ana amfana, to sai mu ƙara ƙoƙari mu ga mun ƙara sako muku abin da zai faranta muku rai a amfana. To jama'a da kuke ƙasa da kuke mana fatan alkhairi da ayan Afirka baki ɗaya, to mu ma mune muku fatan alkhairi. Da wayanda suka ɗauki amanar aiki suka danƙa a hannayenmu maka aikata musu suka ga alkhairi da gaskiya kuke fatan alkhairi, to duk mu ma mune muku fatan alkhairi. Domin yin fatan alkhairin naku shine yake ƙwarara mana gwiwar cewar to alhamdulillahi abin da muka Allah ya amince da wannan abu kuma an sami nasara. Amma in mun ji shiru, to mu da kanmu ba haka muka so ba. Yawwa, ba ma so mu ji haka. Kamata yayi in ka ji daɗi ka san ka ji daɗi. To kuma hakan da kuke mana shine yana daɗa ƙwarara mana gwiwa, har mukan ɗauko wani aikin gaba ɗaya mu ɗauko mu zo mu ɗora muku shi a wannan gida namu domin ku gani ku ɗauka ku amfana. Yawwa, shine wannan babban asiri ne mai ƙarfin gaske fa na mallaka, don ba a wasa da wannan mallakar. Mallaka ce mai ƙarfin gaske ba na wasa ba. In dai mallaka ce ake buƙata akan wannan layi, to an Allah yadda in kuka ɗauki wannan aiki namu na wannan gida namu kun huce layin. Abin da ake wannan hatimi da muka ɗora muku da kuka gani hatimi ne na awalam yara. To wannan awalam yara da kuke gani shi kuma aka ga mubinu. To ismin sunan wanda ake so a mallaka, ko miji ne, ko saurayi ne, ko matarka ce, ko budurwarka ce, ko abokin kasuwancinka ne, ko abokiyar kasuwancinka ne, ko uban gidanka ne, ko uwar gidanka ce, ko uban gidanki ne, ko uban gidanki ne, ko uwar gijiyarki ce. To insha Allahu wannan ake yi wannan aikin. Idan aka rubuta wannan aya, shi a zo wannan mubinun ɗin. To amma ana samun yadi ne fari, yadi 5. Duk secin yadi 7 afuwan. Duk secin yadi ɗaya za a rubuta wannan aya. Za a sa sunan wanda ake so a mallaka a ƙar, sunan wanda zai mallakar a sama. Duk secin yadi ɗaya, duk secin yadi ɗaya. Kaga muna da ƙafa 7 a jikin yadi 7. Shikenan sai a je a samo turaren Binta Haruta wa Maruta guda 1. Sai a samo turaren kafin, a samo turaren wardi ƙarami ma yayi, sai a samo a haɗa su gu ɗaya. Sai a siyo turaren wannan alkinza, akwai ƙarami ba mai tsada ba ma, in aka siyo shi sai a haɗa su gu ɗaya. Sai a je a rubuta kuma malikin nasi iya nan sai an rubuta ƙafa 1000, saboda asiri ne ba ƙaramin asiri ba, asiri ne mai ƙarfin gaske. To duk cikin maɗin a rubuta a sa sunan wanda za a mallaka a ƙasa, wanda zai mallakar a sama. Sai a sa ruwan zanzan a wanke. In aka sa ruwan zanzan aka wanke, to wa'incan turarukan gaba ɗaya sai a zuba su a cikin wannan ruwan turare. Sai a zo a tsoma wannan yadin a ciki, a ƙara ruwa mai yawa wanda zai isa a wanke kuma wannan rubutun da jikin wancan ƙyallen. Sai a zo a hanya wannan ƙyalle ya bushe da wannan ƙanshin turare da komai. Shikenan sai a ninke shi. Sai a je a tona rami a babban gidan tururuwa, ramuka guda 2. Ɗaya a kwantar da wannan yadin, ɗaya wannan ruwan rubutun shi za a juye a ciki. Sai a mai da ƙasa a binne. Sai a dawo gida. In aka dawo gida, sai a zo a samu zakara ƙwaya 2 ko 3, sai a yanka a gyatta a yi sadaka da su. Aka yi sadaka da su, sai a zo a yi wuridin warafa'anahu makanan aliyya. Warafa'anahu makanan aliyya ɗin nan za a yi wuridinta ne 7777.
duka 1000 za a ce Allah ka ɗaga darajar wane a gun wane, ka mallake shi. Duk mai ganin darajarka da girmanka ka mallake shi.